wannan shine Vedix assumption na crypto da kuma wannan zamani da muke ciki na altcoins. Dan na yi believing cewa ina yawan bayani ko in ce mutane na da yawan bayani, amma mutane sun fi yadda su ga abu a zahiri da yanda statistical analysis din yake fiye da yanda zaka dinga faɗa musu da baki. So mu ɗauka can OTH abin da yake nufi na sama zamu ga an saka 2.3 yana nufin all time high na market capitalization gaba ɗaya, all time high din gaba ɗaya is 2.3 trillion kenan. Gaba ɗaya abin da Bitcoin tun daga kan 2009 din muka ƙasa can ƙasa da Jared Barona daga kan 2009 zuwa 2021 wannan wajen kenan nake nufi. Wannan wajen za mu ga abin da Bitcoin, Ethereum, BNB, Cake ya tara wa'annan coins din abin gaba ɗaya suka tara a wa'annan shekarun gaba ɗaya abin da suka iya tarawa a market capitalization is total wannan 2.3 gaba ɗaya. So amma yanzu za mu ga lokacin da wannan kasuwa ta sauko, lokacin da muke cikin dip nan current market capitalization kenan, wannan all time high na market cap is 2.3. za mu ga wannan kuma is current market capitalization wanda yake 1.3 ne a yanzu haka 1.35 wannan zamanin dip da muka shiga. za mu ga to a wannan kasuwar fa a yanzu haka akwai, bayan wannan da suke sama a yanzu haka akwai SEP din nan. in muka ce SEP muna nufin SEP BTC, SEP Moon Cash, SEP waye duk wani abu da ya shafi wannan SEP din. za mu ganin kuma akwai irin su Shiba Inu, Kishu Inu, Sanshu Inu waye duk da dai sauransu. za mu ga akwai irin su FEG, irin su Hot Dog, irin su Little Rabbit da dai sauransu. So gaba ɗaya wannan coins din tun daga kan wannan 2009 din fa zuwa 2021 idan muka lissafa total supply din wa'annan coins din gaba ɗaya reasonable coins din da mutane ake cewa siya suke ganin gaba ɗaya an tara su da wahala su kai 2.1 trillion gaba ɗaya total supply din nasu. So amma yanzu da muka shigo zamanin altcoins kuma sai ga mu ɗauka ma a ce gaba ɗayansu in an tara su da Moon da Shiba Inu da FEG da waye, na san gaba ɗayansu in an tara su total supply iya su kaɗai wannan wanda an lissafa za su fi wannan 50 quadrillion. na san iya su za su fi wannan 50 quadrillion din. to sai mu ɗauka sai a ce mana wai wa'annan coins din wai za a kai wani level din da za su bada 1 naira, wani kuma sai ka ji ana ce mai wai za a kai level din da za a bada. to wallahi ko da za su kai wani matsayi ba wai ba za su iya kaiwa bane, kuma sun bada kuɗi sosai, quite alright, sun bada kuɗi. amma yanzu mai lissafi ko da za su kai wani matsayi fa akalla ba kasar ba idan muka ba su daga kan 2021 din nan sai mun je kusan 2030. maganan gaskiya ba project bane na yanzu, akalla ba kasar ba ka ba su ka sa musu rai, ba wai project ba wai ba su da kyau bane kamar yadda wani dan gwa ya faɗa, ba wai ba su da kyau bane, amma akalla ba kasar ba ko da za su je wani waje to la ka kai su irin 2030 din nan 30 35 da dai sauransu. wani sai ce to ai yana comparing da zamanin Doge da wai Doge sai dai shekararsa 7 kafin ma ya kawo wannan matsayin nasa. so a matsayinka na ɗan koyo, a matsayinka na wanda ka shiga wannan ɗan crypto, kar wannan total supply ɗin da wannan yawan da ake baku a tara muku su da yawa ya ruɗe ka. wannan wani abu ne, na tabbatar da wanda ya shiga sabon ɗan crypto ba zai iya rike coin shekara 8 shekara 5 ba. to in dai har kasan ba za ka iya rike coin shekara 5 shekara 6 ba wai dan ba su da kyau ba, to karka yadda ka sai shit coins ba dan ba shi da kyau ba dan komai, saboda ba rike shi ba naka bane. in kuma kana ganin za ka iya rikewa so ka siya. amma dai wai a ce wai Shiba Inu wai zai kai 1 naira, wai ko zai kai $2 ko 1 dala, gaskiya wannan yaudara kai ne. a ce wani SEP BTC, SEP Moon, a ce SEP waye, ina za su kai 1 dala gaskiya, ko 1 naira gaskiya yaudara kai ne. dan koda za su kai gaskiya, koda za su kai to basic assumption din shine sai an yi burning almost, da na ce 60%, amma gaskiya yanzu na kara saboda akalla 60% yayi karanci, akalla ba kasar ba sai an yi burning almost 80 ko 90% daga kowanne sai an yi bonin, akalla ba kasar ba sai an yi bonin kowanne 80 to 90%. da haka ina baka shawara a matsayinka na sabon dan shiga crypto, maganan gaskiya shine ko kai expert ne ma a shiga crypto, maganan gaskiya shine yanzu ba a good idea bane na sayan shitcoins. in kuma zaka sayi shitcoin kamar da nake faɗa, daɗin shitcoin shine ka saka wasu mahaukatan kuɗi wanda ka san baka wani ɗansu ba, ka saye shi tun kafin a launcha. da zarar an launcha ya harba rana kwana ɗaya na biyu da ake launcha, a nan ne duk wani abu da zai faru da shi yake faruwa, a nan ne ake pumping din shi a dumping din shi, daga nan kuma baya ƙara tashi. mun gani ya faru akan coins da dama, baya ƙara tashi sai wasu ɗan lokutan. ba wai don wa'annan ba za su zama wani abu nan gaba ba, amma dai it's not a good idea ka sa kuɗin ka a wa'annan abu din a yanzu wai kai expecting cewa za su baka 1 dala ko 1 cent ko wani abu makamancin haka. typical yaudara kai ne, saboda market capitalization din ma gabaki ɗayanta is 2.3 all time high ɗinta, yanzu ta sauko zuwa 1.35. so yanzu idan muka duba sai a ce wai wa'annan coins din wai za a kai wani level za su bada
gaba ɗaya mu ɗauka ma misali ma muka ce a ɗauka ma gaba ɗaya sun kai 50 quadrillion total supply ɗinsu, wallahi sun fi. To yanzu aka ce out of 50 quadrillion a ce za a ƙona ya dawo wannan 2.1 trillion, kana gani ba za a ƙona, sai an ƙona kusan more than 90% sannan zai bada wannan abin. So yaudara kanmu ne muke yi, gaskiya yaudara kanmu muke. Ya kamata mu dinga nazari, muna amfani da dogon tunani yayin da za mu yi invest akan irin wannan. Na gode.